A cikin labaran tashar Aburau da Hausa TV, za ku ji cewa Manchester United tana cikin wani yanayi a harkar ƙwallon ƙafa, yayin da Cristiano Ronaldo kasuwar masoyansa ƙara faɗaɗa take yi. A yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Bayern Munich take ta ƙara kafa tarihi a kofin zakarin nahiyar Turai. Waɗannan da ma wasu abin da suka shafi labarin wasanni za ku ji mu tare da su in dai kuka biyo mu. Tun bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take cikin wani yanayi wanda za mu iya cewa tafiyar biri a yashi take a harkar ƙwallon ƙafa, yadda ta sha mummunan kayi a gasar zakarin nahiyar Turai tare da kafa wani tarihi wanda wata ƙungiya a nahiyar Turai da ta kafa shi ba. Za mu iya cewa Manchester United ɗin ta karɓi ƙwallaye har guda 15 yayin fafatawarta da ƙungiyoyi daban-daban, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Bayern Munich inda ta ci ta a gida da kuma waje. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa Manchester United tana cikin wani yanayi inda ɗan wasanninta ba sa fafata wasannin da ya dace. Idan muka duba ɗan wasa a ɗan asalin ƙasar Brazil kenan, ina magana akan Anthony, wanda za mu iya cewa yanzu ɗan wasan yana buga wasanni guda 25 a wannan ƙungiyar ba tare da ya zira ƙwallo ko guda ɗaya ba, inda ya taimaka aka zira ƙwallo guda ɗaya. Kuma wannan ɗan wasan yana karɓar a sati yana ɗaukar 80 million pound. Za mu iya cewa wannan wani abu ne da Manchester United ɗin ba taɓa zuba a tarihin rayuwarta, inda kuma a wannan Lahadi mai zuwa 17 ga watan da muke ciki kenan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa Manchester United za ta yi tattaki zuwa Anfield, inda za ta je kamar ƙungiyar za mu ce tana cikin wani yanayi da kuma tabo a tare da ita na karɓar ƙwallaye a hannun ƙungiyoyi da dama. Ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ɗin akwai ɗan wasa jagora, ina magana akan Bruno Fernandes, inda ya karɓi katin gargaɗi da dama, ba zai samu damar fafata a wannan wasannin ba. Amma ragowar ɗan wasannin guda 7 wanda suke jagorantar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United duk gaba ɗaya suna cikin yanayi na jinya, inda ya haɗar da Harry Maguire ɗan wasan bayan ƙungiyar kenan, ciki har da Anthony Martial ɗan wasan gaba, kazalika Casemiro dan asalin kasar Brazil shi ma yana cikin ciwo, sai Eriksen shi ma yana cikin ciwo, Lisandro Martinez shi ma dan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din ba zai samu damar fafata wannan wasa ba. Sai kuma Mason Mount dan asalin kasar Ingila, akwai kuma Trent Malaysia, dukkanin wayannan ƴan wasan ba za su fafata wannan wasan ba, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kenan take cikin murna da yanayi mai kyau a wasanni guda 40 da fafata a group stage, ina nufin ƴan rukuni kenan, ba a iya yin nasara a kanta ba. Ta yi nasara a wasanni guda 36 gaba ɗaya su, kuma gaba ɗaya ta yi canjaras ne a wasanni guda 4. Kazalika idan muka tsallaka akan ɗan wasa Cristiano Ronaldo ɗin a yanzu shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a shekaru 38 da yake ciki a yanzu, inda idan muka juya baya za mu ga akwai Dada Maravilha, shine ɗan wasan da ya jefa ƙwallaye guda 18 na shekaru 38, inda kuma Zlatan Ibrahimovic ya zira ƙwallaye guda 16. Idan kuma muka duba ɗan wasa Puskas, shine iya zira ƙwallaye guda 15 kacal yana shekaru 38, inda Cristiano Ronaldo din a wannan shekarar ya zira ƙwallaye guda 50 a shekaru 38. Kuma a wani labarin da yake da alaka da wannan, an tambayi dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina, ina magana akan dan wasa Yamila Rodriguez, akan dan wasa Cristiano Ronaldo bisa tsananin so da kauna da yake wannan dan wasan Cristiano Ronaldo ya rubuta ya sa aka yi masa tattoo din, ina magana akan hoton Cristiano Ronaldo din kenan a kaurin shi wannan dan wasa, inda yake tabbatar da duniya cewa Cristiano Ronaldo shine dan wasan da yake kwaikwaya kuma yana ƙara masa karsashi yayin fafata ƙwallayensa. Amma hakan bayana nufin ya ƙani Messi bane ko kuma baya ƙaunar shi Lionel Messi. Wannan shine ƙarshen labaran tare da ni Usman Kabir Dz.